Ya jama'atul muslimina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku sallama irin ta addinin Islama. Dangane dai da rasuwar Ummita, wanda wani dan China yayi kutse har cikin gidansu yayin da ya shiga ta taga, ya kuma yi amfani da wuka da ke hannunsa ya caccaka mata, bai sassauta mata ba har sai da ta ce gagarin kunan. Wannan abun alhini ne da abin takaici. Babu abin cewa sai dai mu ce daga Allah muke kuma gare shi za mu koma, wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma haƙiƙa jihar Kano an yi babban rashi kuma an tashi da alhinin wannan rashi wanda ya faru a ranar Juma'a, wato jiya kenan da aka fama ana ruwa da misalin karfe 9:30 zuwa karfe 10 dare ya hallaka wannan matashiyar budurwa wanda ta yi aure ba da jimawa ba, kuma dai ta samu ta fito sakamakon wani al'amari da ke karkashin ƙasa. Za kuma mu iya cewa al'amarin idan aka kalle shi kallo na tsanaki yana da alaka da shi wannan dan China, domin dai idan muka nazarci hirar da aka yi da mahaifiyar Ummita za mu fahimci cewa kai tsaye wato ta ba da wani ba'asi cewa wato dai shi dan China yana ci gaba da bibiyar Ummita duk da kasancewar ta yi aure, domin dai babu yadda za a yi dan China ya iya sani ko kuma ya fahimci cewa Ummita ta fito har ya ci gaba da dawowa da takura mata. Kuma mijin dai Ummita ya ci gaba da daura zarginsa akan cewa wato dai Ummita tana mu'amala na chatting da wasu mu'amala wato da shi wannan dan China, wanda Allah wannan ne ya bayu ga mijin dai har ya gaji ya kai ga sakin Ummita. Duk da dai mahaifiyar ta kauce daga kan wannan batu, ta ce ba wannan bane silar rabuwar Ummita, kaddara ce ta ubangiji, domin ta ce aure dai rai ne da shi kuma rabuwa ce ta zo suka rabu da tsohon mijin nata kafin wannan mai afkuwa ta afku ga Ummita a cikin gida kuma cikin ɗakinta yayin da ɗan China ya hallaka ta. Duk masu bibiyan mu a shafin nan namu na taskar al'umma za su fahimci cewa yadda muka kawo cikakken rahoto wanda ya kai kusan minti 12 na farkon yadda al'amarin ya kasance. Wannan bidiyo ne na biyu muke, wanda shi ma za mu kawo muku wasu bidiyo da wasu rahotanni wanda dai ya jibanci wannan al'amari. Amma dai kafin nan bari mu danyi baya da ku kaɗan cikin abubuwan da muka tsinkaya daga cikin hirarrakin kafin mu saka muku bidiyon abin da muke so ku gani. Farko dai Ummita dai sun haɗu da shi wannan ɗan China ne a cikin Shoprite, wato yanda ta je sayan turare a cewar mahaifiyarta. Daga bisani dan China ya ganta ya nuna kuma yana son ta, yana kaunar ta. Daga bisani sai kawarta wata suke tare ta ba dan China namba Ummita. Daga nan fa ya fara damun Ummita da waya, wanda dai daga ƙarshe Ummita wala Allah ba ta son shi a ranta, amma dai haka ta ringa jure wannan kira nashi da dai cewa yana nuna yana kaunarta kuma mai bi ba ta so a ce ta wulakanta shi. Hakan yasa ta biye masa har dai ta tafi suka ci gaba da soyayya da shi. Daga bisani dai an ce Ummita ta yi alƙawarin za ta aure shi, amma dangin mahaifinsa suka ki amincewa domin sun san matsalar da za ta iya zuwa ta dawo. Hakan yasa aka haƙura Ummita ta auri wancan. Tun daga nan dan China ya kullaci Ummita. To amma sanu a hankali wani tudu na gangare, bayan Ummita ta dawo dan China ya samu labari ya dawo ya ci gaba da matsalan ba, wanda a wancan lokaci ya ci gaba da kiran Ummita ta ki daukan wayarsa, kuma ya zo dai gidan ana wannan ruwa na jiya kenan. Ya ci gaba da buga gidan ya fi kusan awa guda yana buga gidan, yana ta kokarin kiran ta ki budewa, wanda daga bisani da bakinta ta ce mahaifiyarta ta je ta bude kofar sannan kuma ta kore shi duba da cewa ai gidanta ne, ta ce ya bar mata gida. Mahaifiyar ta tashi kai tsaye da nufin aiwatar da abin da yarta ta faɗi. Zuwan take da wuya tana bude kofar, shi kuma dan China ya hangade ta faɗi gefe, bai zame ko ina ba sai ɗakin Ummita. Wannan ya nuna cewa dama ya saba zuwa gidan kuma ya san ɗakunan da ke cikin gidan, ya san kuma ɓangaren Ummita, wanda ya tafi kai tsaye ya samu Ummita a ɗaki. Yana zuwa ya hauta da duka ya danne ta akan gado kai tsaye, ba abin da ya zaro sai wukar da take tattare da shi ya bubburma wa Ummita, wanda ya yanka ta nan take dai ta zubar da jini da yawa, wanda ta ci gagarin kunan. Wanda shi wanda ya kawo dauki ya kawo taimakon gaggawa na farko da ya shiga ta taga, shi ya tabbatar da cewa Ummita ta mutu tun a wannan lokaci kafin aka garzaya da ita asibiti don a tabbatar da mutuwar. Hakika wannan babban abin alhini ne, abin bakin ciki, domin dai dan China ya yi yunkurin guduwa amma ya fita ta taga ya gudu, amma an kamo shi an kuma dawo da shi, yayin da mutanen unguwa suka fara sassama shi suna dukansa dai karshe jami'an tsaro suka zo suka karbe shi, wanda daga bisani yanzu yana hannunsu kuma ana jiran abin da zai je dawo kan wannan lamari.
Wasu daga cikin makusantar budurwar mai suna Umma Kulsum Buhari mai shekaru 23 sun shaida a BBC cewar wanda ake zargi ya zo gidan su marigayiyar yana ta buga kofar gidan ne, amma marigayar take budewa, wanda bayan da bugun kofar yayi yawa sai mahaifiyarta ta bude, wanda kuma daga nan ne dan canan ya ture ta ya shiga ɗakin da yarinyar take. Asiya Sani Buhari kanwace ga marigayiyar wadda kuma lamarin ya faru akan idanta. Sama haka. Dama suna faɗa ne da junansu. Faɗan da suke yi kawai ba zai wuce irin yana son ganin ta ba, ta ce ita gaskiya ba ta so, tana yin irin baya-baya da shi saboda maganar irin mutane haka, tana baya-baya da shi. To kuma sai jiya dai ya samu ya aikata wannan abin. Tun dai faruwar lamarin a daren jiya Juma'a har kawo yanzu babu wani tabbacin dalilin da ya janyo faruwar wannan lamari, sai dai wasu rahotanni na cewar dan canan ya ji haushi ne sakamakon yadda budurwar tasa ta ki aurensa ta auri wani mutum na daban, wani zargi da kanwar mahaifiyar marigayiyar Hajiya Mama ta musanta. To wannan kuma nufi ne na Ubangiji, ka san yanayin aure, matar mutum kaga wancan da ta aura din to ai gashi, to Allah bai kaddara da shi ba mu isa mu yi wa abun hawan kawara ba. Muna kira ga mai girma shugaban kasa da mai girma gwamnanmu na nan jihar Kano da sarkinmu siwa Allah siwa ma'aiki su fito su kare mana hakkinmu mata, domin mata mu muke haihuwa 'ya'yan nan, kuma a zo wa'yansu a lalata su, wasu a kashe su ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba. SP Haruna Abdullahi Kyawa shine mai magana da yawun 'yan sandan na Kano. Yanzu dai aka fara gudanar da binciken, kuma shi wannan dan kasar China mai suna Jen Kwaron an kamo shi, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai bangaren kisan kai, wanda daga tambayoyi da aka fara masa ya tabbatar da cewa shi wannan aika-aika. Batun dalili, batun da kamar ana auren sa take ko kuma wasu abatun da 'yan uwansa na cewa ya nemi ta aure shi take. Daga bayanai da ya fara bamu ya tabbatar da cewa budurwarsa ce, kuma sun dan samu wato rashin jituwa tsakanin su, wanda wannan binciken ake yi gaba daya, wanda kuma za a gudanar da binciken nan na kwakwaf. Faruwar wannan lamari dai ya ja hankalin jama'a a ciki da wajen jihar Kano, wanda kuma al'umma daban-daban ke ta bayyana ra'ayinsu mabambanta a kai, musamman ma shafukan sada zumunta, kasancewar ba kasafai ake samun faruwar irin wannan lamari ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.